Yanzu kuma ga labaran nahiyar Afirka. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a yankin Afirka ta tsakiya Abdul Bari ya bayyana wa Majalisar Tsaro ta UN cewa yankin na fama da ƙalubalen shirya zaɓe da matsalar sauyin yanayi. Shugaban hukumar ƙungiyar ECOWAS Umar Taure ya bayyana damuwarsa kan biris ɗin da mambobin ƙungiyar ukun suka yi tare da bayyana aniyarsu na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS daidai lokacin da take cika shekaru 50 da kafuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi haɗaɗɗiyar daular Laraba da tura makamai Sudan da ke fama da yaƙin basasa ta hanyar amfani da filin saukar jirgin sama da ke kan iyakar ƙasar da Chadi. Ƙungiyar Tarayyar Afirka (AU) ta buƙaci ƙasashen Habasha da Somalia da su aiwatar da yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakaninsu. BBC ta mayar da martani kan dakatarwa da Majalisar Sojojin Nijar suka yi mata, inda ta ce za ta ci gaba da rahotanni da suka shafi Jamhuriyar Nijar duk da matakin hana ta yaɗa shirye-shiryenta na tsawon watanni 3. Shugabannin ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo za su gana a gobe Lahadi a ƙasar Angola, a ci gaba da tattaunawar da za ta kawo ƙarshen rikicin gabashin ƙasar DR Congo. Tarayyar Afirka ta naɗa shugaban ƙasar Angola João Lourenço a matsayin mai shiga tsakani. Kamaru ta zama ƙasa ta farko da za ta fara siyan man fetur daga matatar Aliko Dangote na Najeriya. Matatar ta fara tura mai tan 60,000 ga kamfanin Nuptip Oil, wanda ɗaya ne daga cikin manyan dillalan albarkatun man fetur a yankin Afirka ta tsakiya. To duka-duka labaran kenan.